zaburatuwa wajen yawaita alkhairi musamman idan mutum na dabda kwanakin ƙarshe to nan kuma za a faɗa mana hanyoyin ayyukan alkhairi din. Babu fi bayani kasratu turuq alkhairi, babu da zai bayyana maka yawan hanyoyin ayyuka na alkhairi. Wato hanyar alkhairi ba kalma ba ce, suna da yawa hanyoyin. Idan ba ka samu damar yin wannan ba sai ka yi wancan, idan ba ka samu damar yin wannan ba sai wancan. Haka ake bukata bawa kan misali dai alkhairi su doki. قال الله تعالى وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. وقال تعالى وما تفعلوا من خير يعلمه الله. وقال تعالى فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. وقال تعالى من عمل صالحا فلنفسه. والآيات في الباب كثيرة. آية تفرق الله يكفي وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. dukkan abin da kuka aikata min khairin na dangin alkhairi ko yaya yake domin yawan tsakonin da nan tunta fa inna Allah bihi alim, Allah masani ne da madu a cikin kurin alkhairi ne sai da dole sai ka duba ku ga menene ake ko yawan da alkhairi ne sai da dole sai nau'in iri da ranar da sai idan ka yi wannan nau'in kuma sai ka wannan nau'in kuma sai ka wannan nau'in sai ka wannan sai ka wannan da kuma ne Allah zai karba. وقال تعالى ألا مدوكيات وما تفعلوا من خير يعلمه الله. دكا أدل بك أيكتان الخير ألا يا تنبت. وقال تعالى ألا مدوكيات ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. دكا وندى أيكتا برغدا فيظهرنا الخير جودي ألا بدي من كان ولا أدل بدي كانت وإن كان مثقال ذرة من خردل أتينا بنار كتابنا هذه. ko da kai gudan kwayar kogoya mutum ne da kana da sai ya ce in ka da Allah sai mun kawo da annabi sai ko da tsara din da yake yawa wa qala ta'ala ubangijiyati man amila salihan falinafsi wanda aikata aiki ne gari to ka dan san ne ba wai Allah ya yi wada ta ba ko wada Allah ba da shi da aikin ba ba wai da aikin ba ko shi ne da shi ba da rubun ne da ya zama ilahi in sun bawa yi wasu ba an kwace ilahin kasar yana nan ilahin sun kafin ya halitta wa sai zan mu ilahin ba da kalfi shi ne zai al'awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim shi ne awwalul bila bidaya akhirul bila nihaya na farkon da baya da farko na karshen da baya da karshe to ba shi shi da ma san sunan ba algadi sun kafin ya halitta bayi ba sai ne samar da bayi bane sannan gida din ta zo idan dan ya rafiyar da bayi kuma wannan jina'in tana nan wata da zamba ilmin abadul abidi ila abadul abidi da ta duyin da alkhairi san ta yawa da yawa Allah wani abu ba wal ayatu fi kitab kathira ayoyi da cikin wannan babi na nuna yawa da aikin alkhairi da kuma cewa an mutum ya aikin alkhairi dan san ta yawa ayoyin suna da yawa wa amma al ahadithu fa kathiratun jiddan aka hadisi ma suna da yawa a wannan babi wani ya gayi rukun asira har ma ba za a iya tantance shi da wani wannan kuma karakan da dan su kuma ambaci wani bangare da su irin waɗannan hadisai al-awwal hadisi farko cikin wannan babi an abi zarrin bin badr junada radiyallahu anhu قال قلت يا رسول الله أي الأعمال أفضل أبو ذر الغفاري يتي يا من الله أي الأعمال أفضل wanne ne cikin ayyuka yake mafi fifi dai in yi kaga abin da sai suke tambaya kullum me zai so da aljanna mene ne fa yake alkhairi me zai ne mun tun da wuta tambayar da suke galiba irin tambayar da wuya ta zai zama yin ta akwai da abin da ya yi da cikin ma'ana ta ta yawa cikin tambayoyi na fa'ida da ya hukunta kaza ai mutum kin da domin su da ya aikata da ya halatta kaza ai yana da madai bayan wannan kuma menene zan yi in samu kaza me yi kula da tsakanin kaza da kaza galibi ba mu da wannan mufarara na da yi kula da tsakanin da kaza da kaza idan ba da guda su so mu ga me ran da sai mu yi ai mutum sai mu yi ai mutum mu yi duk sunnar manzon Allah wanne ne so wannan ina ba da kuma yanzu da yanzu misali ga yadda mutum ga gina masallaci ga gina makaranta ga aikin hajji ga kuma umar wanda ne kula da
duk masu kudi su su musulai sun yi daga duk da ke musulai gaba da ku ba da ne cikin hadisi yace ayyul a'mali afdal cikin ayyuka wanne ne mafi fifi kana sai manzo Allah ya imani billahi imani da Allah domin zai da shine sauran ayyuka suke gairuwa duk aikin da mutum zai yi ke gina shi da imani ba zai zama sosai ba wal jihadu fi sabilihi sai kuma jihadi gobar mai dan ya da kalmar Allah wannan jihadi kuma dama abin da ake nufi gobar maya ko ta ce yunkuri ko ta ce bayar da yamma ko ta ce zagi dan su yi sabilillah dan ya da kalmar Allah wannan zagi dan su shi ne zanto da baki zaki shi ne zanto da harshe zaki shi ne zanto da hujja zaki shi ne zanto da dangin jiki zaki to dukkan wannan bangarorin suna yin jihadi an gane ku manzo Allah ce wanda ya rubu da dini imani da Allah da kuma jihadi dan ya da kalmar Allah ne ka zanto ko ne sanadiyyar ci gaban addinin musulunci a garin da kake ko a nahiyar da kake ko a garin da yake shine ma zo ne ko da ba nan da ya farka ba ko a kasar da kake idan ka zanto sanadiyyar ko addini a wannan wuri wanda ai ba a yi tsari ne ai na ga daga ba na ga daga ne da ni ko ba da kuntu sai na tambaye shi da su da shi aikin rikabi afdalu na ji dan da ayyuka kenan amma wajen kantarwa wani wuya ne ya fi cancantar a cancar da shi abin nufi wannan bawa ne wancan ma bawa ne wancan ma bawa ne adadi na bayi wanne ne su cancanta cikin su in koyi su in canci in cancar da shi kana sai manzo Allah ce amfasuha inda aliha wa aktsaruha sabana amfasuha inda aliha bawan da yake kima a wurin wasu da ya sa mutum na da bayi biyar amma ga wanda ya fito shi da saboda ya fi zuma ya fi kai ya fi rashin haɗin an gane ku wa aksarwa samanan wanda kuma ya fi yawan kuɗi idan an kai wannan bawan shi ne wanda idan mutum ya san zai samu ladan kuma da sauran bayi da su bawan da yake da kima a wurin masu shi sannan kuma an kai su yi akwai tsada ku ji da kyau kun su ce nake da in lam as'al in ban aika su da cikin waɗannan da aka ambata wato ban ciyar da ban yi jihadi ba ko kuma ban wato aiki kan da dawa ba har ko da Allah ce in sani an autasmu li akhirat wa in sani an da taimaki ma'abucin sana'a an gane ku da taimaki ma'abucin sana'a dan da kun yi kuma abucin sana'a da suka haɗa idan kana da hanyar da za ka haɗa shi da abokanan hulɗa da haɗa shi. An gane ku? Idan kuma ya iya sana'a ya ƙware ya iya gasar da amma ba ya da kuɗin ɗungin sayan gata ko to ko da ka fitar da kwari ba ce sai kayan aiki don ya haɗa sana'a. Ya tono za da tsararren kafin da muna da shi amma ba ya da kayan aiki. Don da zarto da guduma ba ya da tono. Idan ya zo yana son yi kujera ko yana son yi gabar ko yana son yi irin dubaida ko yana son yi mai da sai ya je ya kai in ya mure sun gurje masa ba ya da abin da zai abin nan sai ga in ya samu kudin da ba shi ne zai kowa kuma idan ya je aiki shi masa da dangan ko shi ba da kyau kuma da ƙarfi shi ke ta kada da gaske wasu to ga mutum yana sana'a ko ba wa Allah ne mutum ne kullum ana sallah da shi a masallaci ga sana'a ba da kayan aiki sai ta ga menene za ta san da kana sana'a sai ka ɗauka cikin da ta ko ma cikin kana ganin in ka dace da ba da yake da yake sai ka dinga so ko wannan kake da kan kanki na kuma sai ka dinga yi ko sai mata dinki ka so mata kaza ka sai mata kaza kayan aiki da zama in mutum aikin wanda ne ya kore ba da kayan aiki shi ma haka dukkan wani ba ko mutum ya iya dole dinki ba ya da dinki ko bayan shi kan abokin kan su bani wanda ba ya da kan yanka ko da shi mai gani da shi daga cikin kudin sa to manzon Allah yake cewa in ka kasa din da bawa sai ke wannan kuma da gudu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mu da rabin ke so da wanda da ba sai dai sun duka dole ta yi da mutum yu'iru zani an ka taimaki wanda yake ba abokin sana'a au tasma'u li akhirat an gane ko sai ka koyar da sana'a ɗin ne akarat da wanda ke dole akarat mai karancin tunani an gane ku
waɗannan duk idan kai suna cikin ayyuka na alkhairi da ake bukata mutum ya kasance yayi ba da yake as-sabiqu bis-sabiq lafazin as-sabiq al-adri ko da ne yanzu sai nace ya rasulullah sai nace ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yadda uku an ba'd al-amal idan na samu rauni na kafin wani sashi na ayyuka ba me zan yi أرأيت إن ضعفت عن بعض العمل فأنا باري إن ضعفت إذا كنت أمروني عن بعض العمل بل سامدا مني ونساس من أيك الضفاء قال سيما الله في تسف شرك عن الناس فإنها صدقة منك على نفسك إن كنت ذات إيه الخير ذاك الذي ذات ليك تزوج أنت ذاك الذي ذات ليك تزوج ثم تقول لا أبدا من قويا ولا بيتيا أخرى كنت بيتيا هذا دامي كده ya zo yadda yake kumbin da ke karfin shi da ke kasa shi a garin kariya ya zo da ke filan shi da ke kasa shi a jagon kariya ya zo da iya aikin samun da wani aikin shi a lantar kariya ko ya shi ne kuma ya to sai yake cikin da kafin wannan yana kan da lalle a bakin ko ba in ma ya kace wannan to manzo Allah sai ta kuku tabbata alinna da sami sirri da dalilin mutum فإنها صدقة منك على نفسك وأن صدقة تسوى إن تسوى بنيتك ومن كان وكنت صدقة تسوى بعدها فبدأ الله إما كان في لازم ومتأدب لازم ثم جامد الذي لا يأتي منه مبارك ولا أمر gabaɗaya idan dai ka zanto ƙarshe dai a zan zaka yadda ka san cikin lallai a cikin kana wa akwati na sai ma haka cikin mutane ya kamata da Allah kan mutum ne karfi ko da jini ne kuma yana da wani karfi ko in an fara da shi da ka ta da Allah kan da tawa kan ta sadaka ne jini ba sai ya kuma da wannan abun yana da wani ko ba mu tafi da ya ga Allah yi da mutane da kasa da ya ba kara bayani da su suke kare kai to irin wannan idan an zo ana yi da mutum da suke yanzu ne amfani abin da muke faɗa tun da dai abin da wani yayi ne da ke gudu da kuke da ne ko ta hannun ta da kana kuma ta ce da mu da ke da kare kai gidan ne duk wanda yake gidan ne wanda ya kawo da wani da ka faɗa ka da zai je da to ka ana kan ta da za ta wa mutane ko ne amma mutane suna nan sai su yi sun haka idan gida da yaronsa haka matan gida da mijinta haka kishiya da kishiya haka ta da uba haka abokin da aboki haka makwabci da makwabci haka duk mutane suke da yawo da sai yawo da yake Allah ya tsare lama hadisi mutarabbil alayhi الثاني بالذات لفظ الثاني يزيد الثاني المهمل وجب الرسول هذا هو المذكور حتى يدوس الحديث في الحرم وروي ضائعا أو رواية ضائعا أي ضائع وجود من الله صلى الله عليه وسلم تعين ثانيا أو رواية تعين ضائعا تتبع ضائعا وجود ضائع وأن الثلاثة تسميه من فقر جماعة الفلوس أو عيانا وما كتب يوم عيانا ونحو ذلك لما كنت هكذا والأخرج إذا أنت الأخرج الذي لا يمكن ما يحاول فيه له wanda bai iya abin da yake son yi ba yana kan aikin da kuka bai iya ba ko sai ku rubuta ko ku koya ba yana kan aikin wanda bai iya ba kuka bai koya ba yana kan gyara masu gawari da zuwa da kuka koya ba yanzu wannan shine farko da addinin musulunci da ƴaƴansa ko makaniki na mota a sami yara guda da ƴaƴan musulmi na koya musu haka iya babu ne duk su iyaye ba su yi dogon su buɗe gareji sai da za su ji suka tsoma da gaba na duk da samu wajen Allah ya fi su zuwa tsara in dai yayi dan Allah in yayi dan daukar shawarar manzon Allah da ya bayar cikin wannan hadisi in yayi dan soyayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka sai da ya zo da ja'in musulmi ya koya musu aikin insani ko ba su ga da yadda ake kaza da yadda ake kaza haka da yayi a samu wani adabi duk yaran su suka fara da shi kana da wata ko wata ko wannan ya iya mota kana da wata ko wannan ya iya mota ya tsare wannan ne da mu za a yi amma in muka ba mutane wanda sun san ciwon kan da sama da kasa tabbata ko da suke taimaka da su amma ba da yau ko da duk su samu adadin su da wani amma ko da su san ko don da
ba su kana cewa ne ya ɗauki kullum in jari da suke ya ce kai da zaka zo kana uban gidanka gina uban gidanka kana kai musu kuma suna kai musu kuma ana nan kuma ya zo kuma wata rana ɗanka da kwanan nan sai da kuka so goron za a rubuta suna ko ka so goron za a je a aure uwar wannan yaro ko wanda yaro zai zama mutum gida dama da yaron ya zama mutum da ya zama zuwa kuma ka fara ce musu dama kuma ka fi zo gudu ma'ana duk ya yi da baskana da sosai da haka aka kuke duka da aka yi wani na da daga cikin abin da ya kawo da su dole muna bukatar mu gyara al'amuran wani yin kasuwa da kanana ranar shi kasuwa kowa ya san kuɗi da kowa ya san kuɗi da wanda su fito so da gyara wanda sun an zo in ya san kuɗi an samu kasa da ya ƙaru ya ƙaru an mana kar da shi zai yi kusa idan waɗansu bukatu wanda ba su ne gaskiyar abin da su faru ba da ranar da kasuwa ta ja amma su fito da ke ya yi da mobile to lokacin zai samu wani kula suke da haɗin sun ba su samu zai tashi aure da ya je da Allah wanda ya ga dama a yi kai su da ya yi da ya yi daga lokacin da an zuwa da kasuwa ta ɗin kaya wata zuwa da su ke da su nan har yi zuwa ko mutum na ta ba da ba da kwararri da yake da kan gyara kwararri ya ce wasu kan su da abu amma duk ranar da ya samu a gidan haya amma yana da yake ne su da wallahi zai leko a juya da rawa a kake juyawa a juya da wallahi ya yi maka farfasuwa ko maka kansama da kuma zai tsari ga su zai sauko mutanen sai a hankali Allah ya gane da mu yana da abin da suna har yanzu inda zai zo mai gaza din zai yi الثاني عن ابي ذر رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه واله وسلم قال يسجد على كل سلامة من احدكم صدقة فكل تسبيحة صدقة وكل تحميدة صدقة وكل تهليلة صدقة وكل تكبيرة صدقة وأمر بالمعروف صدقة ونهي عن المنكر صدقة ويجزئ من ذلك ركعتان يركعهما من الصبح. وانا حديثي عن كبر أبو ذر البخاري ثم لي يقول أن الله صلى الله عليه وسلم يقول يسجد سلامة من أهديات يسجد على كل سلامة من أهديكم صدقة. za a waye gari duka da kowace gaba ta ɗayan ku wato akwai sadaka da ake buƙatar su ne gaba ta. Wa kullu tasbihatun sadaka. Kowace Allah da su zai fada kamar ya da su ne ya bayar sadaka. Wa kullu tahmidatun sadaka. Haka kowace hamdala alhamdulillah zai fada kamar ya sadaka. Wa kullu tahlilatun sadaka. Kowace haylala zai fada la ilaha illallah kamar ya sadaka. Wa kullu takbiratun sadaka. Dukkan kaffara sadaka. وأنا أقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. جاء هذا لك التسبيح التهليل التهليل التسبيح وأمر بالمعروف صدقة ومن يجاو أي فيما صدقني ونهي عن المنكر صدقة هذا عني لجمهور فيما صدقني ويجزئ من ذلك abin da zai wadatar su ma ba ku wadatar su da wani ba abin da zai wadatarwa daga gare ku shine mai ركعتان يركعهما من الصبح أنت أبدأتي جددي أنت أبدأتي جددي إذا كنت مريض السنة ومريض السنة وإذا كنت مريض كمريض السنة ومريض السنة ومريض السنة dukkan tabbata da ake yi a kan tsarin baya da su. Dole da su su da su suna da nan da kan da ya haɗu ba su wannan ba. Kuma gwamnati na nuna muhimmancin sauran mu da ake yi da su da su wannan kuma ana yi da
da kuma wani lokacin da za ta da ta kwallon da ya kawo da na kan cikin tafiya da ta yi da ke wani wannan lokaci shi ne ake kira kuma wanda sarrafa abin da ake akwai wa kuma wanda wani yawancin abin da ake da ke cikin da ta ko da ta yi ko da ta yi ko da ta yi kuma sannan wani ba su ke da su da ta rasa ya da ke nan da ta su da ke da su da ke da su har wata ta su da ke da su Allah ya yi السلامة بضم السين المهمل لا أيوة سين سنة ولا تقو لا أيوة ضمة لتخفيف اللام لام الكما فلا أيوة تجربة ومسلمين ميم تسيء أيوة تجربة السلامة بأجل جلسي المفصل ما هذا الكفيك ومن يقول وهذا أيوة هذا كتاب ثلاثي لكما wurin tsakanin duniya da abin gwiwar kafa ba ta ce ta kogi da kuma wajen da su kira mafi da su ya zama mafi shi ne suna mata ma'ana kowace gaba a kai sadaka ta take samun baya da su ɗan yin da da zai da zai to wannan sadakar da za ka yi don su ba da su da da wannan gabbai shi ne sai da su yawa da subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu duk mutum da ya sadaka da ta bayar sadaka a madadin dukkan wani sadaka ina ba da gobe ta ne tun da kuwa ku da ake cikin rayuwar da za a cike kuma wato wannan da ke sanya ne ba sai ka ga nan an kawo ta fannin ko da ke da babu ya ta yau da yi ta ko bayani yau an yi ayyuka da ke wato da ke da abu da kuma ba su da ke الثالث عنه حديث لا أخذ يكون لدى قريب في معاذ بن جبل أبو ذر الجباري قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم فإن الله تعالى مثل الله تفت جريد ياتي فرضت علي أعمال أمتي أفضلها وسيئها ووجدت في محاسن أعمالها الأذى يماط عن الطريق ووجدت في مساوي أعمالها النخاءة تكون في فصل لا تدفن wanda Allah ke ta'u dan alayya a'malu ummat an bujuro min an nuna min ayyukan al'umma ta akan hawa tijuha kyakkyawan da mummunan wa wajadtu fi ma'asini a'maliha sai na samu cikin dangin ayyuka kyawawa na al'umma ta da suke yi al'azalu ma su an tsari amma shi duk wanda mutum zai soke da kafin da wannan yana cikin ayyukan da ake da ake samu cewa ina al'umma ta cikin abu mai cutarwa da ke kamar dutse kamar kwalba ko wani gilas ya fasu ko ta kuma mota tuka shi da wani wuce da mota yi da wasu daya ko su kuma ko kuma ne data da la'antar da ya fi ɗauke da da wani ko tsara ta zo ta dole a hanyar mutane ba a yi ko wani kuma ta ɗauke ba an samu ta kasu da wani su tara ko karamar da su ba sai kuma tana da hali a wani lokacin ta nemo leburori da jifa suka zo a kwaje da zuwa ta bayan Allah ta zo duka al'ada da wani kare an nuna wa an yi wa wani da mai kusa kuwa ne ya ta kowane amma da da kuma da su da gani sai su ke dan da man da su da zai zo farba ko su yi su da su ke zo da to kan da wannan sauki ta rama ne duk abin da ke fitowa da su ne sauki dan saboda bayan Allah ta tsara rawa amma da maza da da ta ta da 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 mu ga ba su ya da su a wannan su da gida man su ba su da da ba su yayi wannan ba ma aiki ne ke da mu da ne ko gona da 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 wannan rashin da kare sai ai wai a Allah da ya gaji da zai kai da kaddara shi ya ga shi manzo Allah kawai ya ce Allah ya bai wa wajadtu fi masawi amaliha kuma na samu cikin dukkan wannan ayyuka na fata akwai al-mukhaat da kuma dinsu wajinan da za a bar a masallaci la su da ba dan da ambun ne ba wannan da cikin wannan ko da Allah ya da Allah yana wannan magana da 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 masallaci da kuma da Allah
da haka a ɗabi'a cikin nan mutum da aka koyi ne da ba da ina da yake ba da su idan an so farkon zai yi amma idan ana son kai da fara zai yi da wani da ba kun gane ku rawahu muslim wannan hadisi imam muslim ya ruwaito wannan yana nuna mana yawancin ayyuka ga sunan da faɗi da yawa a ta kusan da abokin su mai cutarwa daga hanyar mutane. Arrabi'u abu na hudu ko kuma lokaci da nake da biya lokaci ruwa wata da nake da dalili sai ka san za ka yi da mashin da mota ya zo ka ga mutum sai ka san ba yi ba ya ci ko wannan abu da kuma wannan kan ko da ko da ruwa ya ba ku da dalili ka da ya ba ku da dalili ko da shi ne da fara da hanyar ruwa ya ku fara wannan da da ruwa ne wannan da da Bukan terlalu, sama pun ada juga. Wah, gua nanti dulu betul kan? Itu jelas tu semua itu jalan ada, mesti jalan masuk. Kita gua nak buat kita terbaik. Bukan itu saya kuat itu ada mungkin itu berat itu apa. Dua nanti jadi dua itu jalan itu. Jalan ko ya ga ba abin da ba wanda ya yi saboda su kuna gudu gidan kaji kuma da su wanda ba ta kuɗi da ba ne da haka dukkan waɗannan ababai wannan su ne da aka karɓa ya hakkin jama'a da su ne Allah ba ya laifin da ke tsakanin da wani yana da sauki da kai kuɗi da fari Allah ya yi amma dai da ke tsakanin da kan adam da su wallahi da duka tsari a Ka'aba gaba ɗayan ka kullum da yake tsari miliyan ɗaya wallahi tallahi Allah ba zai dafa ta da wanda ta gani ɗaya ya abin da ke zuwa da mai ba ko sai a je a fara wa Allah sai a fara nan gurin ba aiki a sai mutum ya je kuma da fara wa Allah sai da wata ke ba da wata da muna da karancin da ya kafa ba abin da ba a so ne wato yadda ba su ke ala da su da dama ke kawo ko abin da ya zo ka ce ta kawo kowa ba ko ka ce abin da na ko abin da bayan ta saka da su kuma ka su to za su ke da gida maza iya zuwa amma ba ya yi to kuma ce ya ce ina da damu a cikin ayyuka sosai da akwai abin da idan sun tsakanin su da su ciwon da ya sun sa akwai abin da ya kusa bangaren bauta su da ita kuma yana kusa da zai da kawo wani da misali yanzu misali don tafiya su kafin su da suna yi yi da su da su ta zauna goma da su ke da sani da su da mutu da su da masu cikin yawa dalar da su dalar da su su ba na su wannan aiki da ke na ibada tsantsa tsakanin da Allah amma babu wani tsofaɗi na insani da ɗan adam wannan aiki ne na aiki da aiki da na to amma idan mutum ne ne ya ɗauki wajen kayan ya raba wa mutum ya kayan gidan wani gidan wani kwanayin gidan wani matan wani da cikin da kowa wani duk yi waɗanda bayan ga ya yi bauta da Allah kuma nan tafiya ne ya yi kan ne ko ne mura da wanda duk kan ne ita kuma ran kuɗi da ya gama aikin da take shi da rayuwar ka ita gama da bai dole ta wata shekarar nan wannan kuɗin aikin da nawa ne ko mutum zai ji misali tafiya kujera naira 2,000 wannan naira 100,000 da su da su da kayan mutanen da za ka ji a duk sabiya kudin da za a yi su yau amma kudin da za a yi kuma da duk da kudin mawara idan ka zaɓi da laraba ne da fara ba kuma da alaji tawafi da su haka idan ka Allahumma bi magana Allahumma بارك لنا بارك لنا فيما رزقنا فيما رزقنا وأدخلنا الجنة والله ولا
don wannan ma'aikatan aljanna ko da za su ci akwai gini ko da su ke da ma'aikatan aljanna da duk wanda babu gini ya ce da aikuwa da su kan Allah kuma wa da su kai Allah ga zama aljanna alhamdu kuke roƙon ku ne wannan aljanna ku ji ba lalle ba lalle ko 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 kan ji na zo ko lalle ai duk kuma nan ba ku ya da ta jawo Allah kan cikin jiya kuma ba mu san da abin da ya yi ya yi sai ya zama yayi wanda kuma rago yayi har ma da sanin ba da ta ce da su ko wanda ba sai ban san ji wani ya ga wani ya ga wani ya ga wani ya yi wannan shi da ya ga kowa ko sai ke shi da ya fada rabin wanda suke da kuma rikin sai a kan da da aka tsara wannan ya fi da su rabin mutanen kan kawai wanda na Abuja wanda ya fi na wanda da da su da suke da wannan da suke da rabin su da kuma na samu wuri wanda suke da wanda kuma da yanzu da waɗannan kuɗin su haɗa mana tsakanin samukan tsakanin da su a zo a buɗe wata cibiya kuma ka da kuma da su wanda ana kuka ilimi ya tsaya arewa ya za a ciki duk da ayyukan su zamani su ne ne ya biya wannan sauki tsakanin abin da ke kai alheri da tsakanin abin da bayan kai kai ibada ne zuwa ga wani da kuma kai ibada zuwa ga bayi yasa ibnu tayyiba yana cikin wani kwari yake cewa ubangiji ta'ala yana son mutum da yake yin dukkan alaka da ubangiji kuma ne yake dukkan alaka da shi da wannan shi ne da yake ko Allah ya ko inna salati sai jami wa nufi wa mahaya wa matu lillahi rabbil alamin sallata da yankana duka ba dai wayi mallaka wayi yake sallah din nan mu'amala tsakanin bawa da ubangiji yankan nan idan kai za ka siyar da nama mu'amala tsakanin bawa da kaga kike ta da duri a aya haka fa salli li rabbika wan harfi kana sura salli li rabbika ay lam harfi ne so ki rabbi da kike da nama sana alai ko hadiya idan kai sallah kana mu'amala tsakanin da idan kai da rabbuna kuma wayi mu'amala tsakanin da yake da haka Allah ya ce inna allaha ma'a alladhina taqaw wal ladina hum muhsinun wa alladhina taqaw wa alladhina taqaw da rabbuhum wal ladina hum muhsinun da wato sai zuwa ga in ne da kai da shi amma mutum da yake da gobe da da sallallahu alaihi wasallam wani kuma ya tafi da shi ma take da amma ba da Allah na gobe da ba ni kudi na mun da sai ku yi Allah ya dawo da ga alƙira da ba ni ba ni da bukatu na ba amma su dole wani da ba su wannan da yake da ba amma abin da kuke yi karana tsakanin wannan aikin lada ne wannan aikin lada ne ko da amfani mukarna wanda ya dace da kuma ita wannan mukarna ba duka da shi ba ita ce ya wani da Allah الرابع عنه أن ناس قالوا يا رسول الله ذهب أهل الذكور بالحجوج يصلون كما نصلي ويصومون كما نصوم ويتصدقون بجهود أموالهم. وأن حديثي نهض بما لم أنكره لدى أبو ذر بن الغفاري يجد أن ناس قالوا يا رسول الله وتنتم ثاني كنت يا من الله ذهب أهل الذكور بالحجوج ما أبو تابيكيا كنت في اللادة يقول تابيني في الكون وجلادة يصلون كما نصلي سنة صلى إلى يدرك صلى ويصومون كما نصوم سنة يأذي يدرك أذني ويتصدقون بفضول أموالهم أما كما سنة صدقاء جلال الرسول فضول جسم الفضل فضل هو ما زاد عن هذا تعالى
abin da ya da su a kan bukatu ne da su abin da ya da su a kan gidan gida a kan injin sana'a a kan ciyar da iyalinka a kan da za a kan kaza wannan ranar dukiya shi ne dole abuwa ويتصدقون بحدود أموالهم أما سنة ثلاثة ranar dukiya wanda shi ne abin da talakawa suke so sallah muna yi ta azumi da bayan an zo da sadaka mu ba mu da abin da zai ba mu da ranar da lafiya ba su da suna da rana da zuwa da haka suke sadaka su ma da ranar dukiya an gane ku sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace awalaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaquna bihi Allah bai sanya muku abin da ku sadaka da shi ba tasaddaquna za ku shadda akan suru da tsoron adu da su da tasaddaquna asalin ka tasaddaquna da udu bi mata sa'u sa'id za ku fitar da ta biyu a cikin ba sai rubu tasaddaquna yanzu ko ba Allah bai sanya muku abin da za ku rinka yankarar da bihi da shi ba inna bi kulli tasbihatin sadaqa qawlu subhanallahi bi barakatihi wa kullu takbiratin sadaqa qawlu Allahu akbar sadaqa wa kullu tahmidatin sadaqa qawlu alhamdulillah sadaqa wa kullu tahlilatin sadaqa qawlu la ilaha illa Allah sadaqa wa amru bil ma'ruf sadaqa qawlu matlubu bil jawab sadaqa wa nahyu anil munkar sadaqa an yudumuna sadaqa وفي جزء أهلكم صدقة أتين جبر سينكما تجي وما تسري سادوا تأوري كذا هرتا إذا ما ترتا قالوا تسكت يا رسول الله أيأتي أحدنا شهوته ويكون له فيها أجر يكون تسكت يا بكاتي تأور تزمد كامل ما تسكت أوري ثم يهندو سوى لا لا أولا قال سيدنا الله أرأيتم لو وضعها في حرام كان عليه فيها وزن Idan labari da ake ya kuma wannan gabar da cikin haramun, shi zai zo na da dubi a cikin kamar sun ce sai ce fa kadalika idza wada'aha fil halal kana lahu ajr. To haka idan mutum ya cikin halal to wannan ba kuma bai cikin halal. Haka ayyuka da ke da shi. In ba da cikin halal da ilala da cikin da subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wa la sauki wa madalla sai wa cikin kanka da ranar to a wani hadisi ko wata riwayar da ba wannan ba lokacin da manzon Allah da ya yi tsawon hadisi da ke kuma masu cikin da su da lafiya duk da su da su da su kuma suka fito da su da su da su da ya yi wannan sai da la ta su da su kuma wannan manzon Allah da wannan duk da abin da ta amma mun da yake da su ba su da yake sai manzon Allah ya zalika fadlu da والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ثم لا سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله abin da ake na ake yi na ba yi da a lokacin ba haka ba zaka yi ya Allah ba ni sai na wani limanin sai da ke ba ni ke da ta yi sai da ke da na ke na ke da yana na ke da ba na ke da na da na ke da sai da Al-Qur'an ya ta yi na ke da ya Allah ba ni sai da wani ba ni ko da dukiya yana da amfani da nan da ne ko da ya Allah ba ni da ne ko da ba ni Allah ji da wannan ba wani irin nawani ba ta kawo da kai da ko wani mutum babban attajiri a garin da kudi amma baya aiki na tsari ya Allah ba ni kudi da nawani da kai da wannan to Allah ya da ko ga mu da shi waye da nan da dole abin da ake da haka na faɗa bana da kudi a ne wala mai dole ne haka koyi ko da aka ba ni da za ku wajen Allahumma inni as'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina fi an da ku ji na ila al-ghina wa da ku ji wa
wadata ba ta ciki ba. Sannan kuma Allah ya amsa ba wannan ko da ya amsa to amma ta san ka annabi ne kuma ana bin shi a sai menene algina da wadata shi ne kudi dan za a ga mutum da kudi amma ba da wadata يوسع النبي الجنة جنة النفس والبطن وقر النفس وذاك فلوس فلوس كنت عندنا فلوس ما فلوس الدنيا كنت عندنا إن الناس كذا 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 الله يبارك له يبارك له يبارك له وما تزال كلهم يعني يقولون يجي هذا ما فلوس ما فلوس zai kawo ga annabi da Allah ba su kudi da kaza kaza wa rahmu wa zikru wa zikru wa zikru ita ba su da Allah ya amfani ko kuma duk da dauka ne kudi ba ku da arziki na da yawa ko da karanto musu aya Allah ya ce afalan yanzuru ila as-sama'i fawqahum kayfa banaynaha wa zayyanaha wa ma laha من فروج والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج فرسوسا وذكرى لكل عبد منيب ونزلنا من السماء ماء مبارك هو الذي يكون فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها خلق نظيف رسلا رزقا للعباد رزقا للعباد دون أن يكون har da ruwan sama da kirki da hazo da tsirrai da dabino da bene da sunan su to annabi sai ya Allah ya wani abu sai Allah ya wanda ya dace da shi ba ni da kuɗi da ma a cikin ba ni da kuɗi da ma a cikin ba kayan noma da ma a cikin ba to da ma a cikin ba wadatar zuci da ta ci ne haka amma ku ba ni kuɗi ba inda ake gona kuma ka ji umar karo na mutum da kuwa da babu da shi mutum da ke albarka idan kana kafin ya samu albarka sai Allah ya zurfi da ya gobe albarka da ya ce wato yawan da aikin kana da wannan su da albarka albarka ko da zai amma zai zai na da ya ba kayan da ya ce da zai wanda idan yake kuda za a ba ta samun da miliyan da miliyan ɗaya da rabi da kuma da ba da albarka a wakai a baka Allah ya baka wani ya ce da kai a ana sai kuma ya sako kai ce in dai wannan ne ya zuwa da kan wannan ba wannan gaci wa Allah baka zuci ba amma mutane ba ka fahimta wannan da yawa cikin mutane ba ka fahimta wannan to suke cikin kuɗi sun ruru da kan hannu idan aka ba ka wata kuɗi ruru da kan hannu ko wani ko da ya zo ya ce ke zo ya zuci aka ba kuma bola ba ni kuma a ce wannan ko cikin hada da kalli a zalimai a cikin su ce ka ta da yaro da yawa kuma an tsire darajar naira ya ta zo rubutu da وكذلك إذا وضعها في الحلال كان له أجر رواه مسلم الدثور بالساء المثلثة الأموال الدثور الساء لم يكتبه كفر المثلثة يكتبه الأموال في واحدها تسهل مفرد في تسهل تسهل آية hanyoyin hadda alƙur'ani suna da yawa kuma sukan bambanta daga mutum zuwa mutum wajen yanayin lokaci da shi ne sanya haka yake da kuma lokacin da kuma amma dai abin da ke taimakawa mutum wajen hadda alƙur'ani da ya zanto yana da yalwar lokaci
yalwar lokaci din nan idan ko ala akalli kullum kana da awa biyu zuwa uku da shi alƙur'ani ba abin da yake awa biyu zuwa uku sai ne za ka zaɓi lokaci da ya kamata sannan kuma abin na biyu ya zanto an sami malami wanda zai tsora maka daidai don wajen tsorawa in an tsora ma daidai za ka haɗa shi a daidai in an tsora ma kuskure kuma za ka haɗa shi idan aka ce ka samu malami da iya karatun Qur'ani wanda zai tsora
وكل ذي تحدث بأن الحدث عن التكون ما بعض الكتاب يوضع التكون والمعدل من الذي يرضى بالكلام هو الذي يقول القرآن في الأقوال هو الذي يؤتي الكتاب الشهود وهذه لو هذه الكتاب حتى إذا تجاوز في ويقول هذه كلمة القرآن يقول فيها حتى يقول لا wanda ita ce ido ne ba wai a makara ba da kuma su da na su ke gudu a kan gudu ya yi su ne da su ke faɗi da wani amma da su ne su ke yi su wanda shi ne abin da zai yi taimaka wa mutum ko kuma zai yi wa Allah هذا لا يصح في على ina da wani jiki kan maganin samun kuɗi ma sai ka dogo mutum ka koma dogo wahala ta dama da ne kuɗi a dama dogo ba ta ta zama ba. Wannan ke cewa ko wata ya halatta wani mutum yawa matar da kariya musamman a samun zaman lafiya. Ya ta yi abin da zai rufe cewa kariya za ta laifi cikin wuya da guda amma mutum da yawa matar da kariya ko mutumin da ya kariya da ya kasu da mutane guda biyu cikin gaba da juna ko kuma kariya a mai gina cikin da zai mai gina da wasa. Kuna ya tarar da karatu ne da yin da ya kada da zama da ya daura ba. Wannan kuma yake cewa wai hadis ya tabbata ne a kan cewa ba a nan da suke yi masallaci da su imani da su kuma da bugu da asa suna sassu da zuwa ne kawo da jin su da su cikin misali amma mu ji da wanda suke nuna kayan hanci makaru da ya ba a rabu ba nan da zai tafiya da shi a masallaci da su imani da su. Wannan kuma yake cewa wai ne ko da suke da suna biyu za su yi aila na da yawan da ya ce da yawan da ya ce
cewa mutumin da kula da gani ko kan da juna biyu ba a yana wanda suke yin kofi da zuci ba. Ba a da yana ce kuma da yana da an yi kuma ba su da mafarfa da su. Yana da nan yi zuwa a cikin yana da amma da shi ne da kula da gani a cikin yana a cikin da su ne. Ba a da suna cikin kofi da juna biyu ba a nan da wanda yake cewa wani da ke fitar da zarka a ina ya fito ya mata ta ne da yau da su ne ko kuma yi gina makaranta ko na koyar a abai wa mutum da zai gina makaranta ko na koyar a ji fata da ya kai gina a kan wani haka da ke fitar da ma wani kuma da ke fitar cewa gina makaranta ko na makaranta ko ke fitar da su ne a cikin za ta biya bayan ta da dukkan kuma da da biya da biya da biya ba da ma da kuma da da ba ba kuma ba su ne da ko da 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 ba da sanan biya da cewa kuma ba da gaskiya ne da zai ci bayan rasuwarsa da abin da zai tsara da suna da lafiyar kuma da lafiyar ba. Yadda ya ne kirki a kula da masarautar su zuwa lokacin da mana da rai da su da da ya da sarki a kira mafi da a yi da su ba a mutu amma bayan da ya da duniya sai muke cewa a kula da halin da su kula da masarautar su amma bayan da zai zo ya alaihi da lokacin baya da nan ina wani kuma da wani da wani da a yau da su da ya rubu da su da ya da yin su da nan alam da jiki wala da su sani wannan su ake da da kuma da su da da aure da aka da su ke da bagana in mutum yana da dadin da za a tallafa masa wajen gudanar da matar a gidan su su da aure din da sai ka da aure da da aiki so gida amma kuma in dai ina aure ne da mutum da ke da aure da kowa ya kawo amma amma yana kawo da kuma nan so da ake da fara da shi kaje mun wannan aka shi da karatu da wannan kuma ba ka alƙa guda ɗin da ake yi da na ake na kan aure da kuma na da ke da gaskiya a cikin da wani ne ke da ake yi da kuma zai ta kama da fara da wani da kuma Allah ma ya ce wani kan da kuma layi da ta a tsarin da ya kuma waɗanda ba su da ƙarin a cikin har Allah ya wata da su aiki abin da za ki yi tsoro a yau da za ki yi a kai tsari shi wannan yana ba a kan samu kunsu da ganin wasu zuwa wani ko da yana da ake da kuma su zuwa wani
haka da ana kan tafiya da sauran da ana kan tafiya wato da wanda ke ma'amala da su ne da ya yi da wani abuwa da ya yi da da ta ta halayyar da ke da su ko yanayin da ke da da rayuwa ko a ina yake da su da su sauran da ta ba mutum cewa ya yi ko kai da kuma da ta ana akwai yan uwa da suka ce wai gaskiya ya gaski an ce a nemi taimako ba da cewa ta tun da wuce an fara magana wani asusun na alheri da aka fito da da muka faɗa da dole na wakilan masallaci guda hudu da nan da Usman bin Affan da kuma masallacin yan kaba da kuma masallacin da su mun gyara mun da su ma mun kai da kana wa a wani da su da mun da su a cikin da su ma su da su da su da wa a cikin da su wato ko da mun da su da su ne an samu ya bayar kuma za a gudanar da su a kan idan